Maɗigo ko lesbian kalma mafi muni a wajen furtawa bayan kalmar luwaɗi wai ya zubilla. Haka wannan aiki na daga cikin kaba'irori mafi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin fara wannan bayani zan so mutane su san cewa Allah baya jin kunyar faɗin abin da yake gaskiya, don haka idan ma kalmomin sun yi tsauri a gafarce ni ta gaskiya sai da rufe ido a ciki. Babban abin da ya fi damuwa da takaici shine tsundumar matan aure a cikin wannan kazamtacciyar mu'amala da za ta kai duk wadda ta mutu tana aikatawa ba ta tuba ba ga zuwa wuta. To tambayar da ta dame mu shin me ke haifar da wannan maɗigo ga matan aure, tun da har wasu manazarta na ganin sha'awa ce ke sanya wasu yin wannan ɗabi'a. Babu shakka akwai sha'awa, akwai kuma talauci, haka kuma akwai rashin kula da mataye da wasu mazan ke yi. Bari mu fara yin tsokaci game da sha'awa tukun, domin ita ce mataki na farko. Yawancin matan aure sun raja'a kan shan kayan ƙarin ni'ima ko kuma jin ƙararsu. To su wannan kayan likitoci sun tabbatar da cewa sukan matso da sha'awa mace ne ya zamto kashi 70 ko 80 cikin 100, babu wani abu da take so sama da saduwa. To a duk lokacin da ta nemi saduwar nan a wajen mai gidanta, to shakka idan bata samu ba sai da tana shawarar mace uwarta, to daga nan sai ta buƙaci yin wani mu'amala ta ƙazanta da ita, don har ba a yi sa'a ba shi kenan sai shaidan ya galaba a kansu. To ne sauraron mu, wannan kaɗan daga cikin abin da muka tsakuro kenan muka fara faɗa akan wannan ƙazantacciyar ɗabi'a da ta addabi al'ummarmu. Sai dai a biyo mu bashi don ci gaba da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri namu mai albarka na Hausanin TV. Muna roƙonka idan baka mana subscribe ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da jin ya ta kaya a ƙarshe dangane da wannan mummunar ta'ada ko kuma mummunar abu da ya addabi al'ummarmu. Hausanin TV mun gode.